za a taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai shiru mu ji muna gani mu danne da mu da shugabanninmu da malamanmu ba mu da amfani Allah ya wadaran mu in dai za a taɓa daraja ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu ja baki mai shiru Allah ya wadaran mu ba mu da amfani da malamanmu har shugabanninmu layin manzon Allah is a no going areas ba a taɓa wannan layi ne tsayayye kowa ya taɓa wannan layin ka tabbata ka taɓa ajalinka ka taɓa mutuwarka in dai za ka taɓa layi na manzon Allah ka tabbata ka taɓa ajalinka wallahi tallahi wannan fasan da ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai dai duniya ta tashi sai dai mu haɗa faɗan ƙasa da ƙasa sai dai mu haɗa faɗan da duniya za ta tashi amma wallahi da kai da ahalinka sai mun ɗauran ku ko da ka tuba ka da musulunci sai mun kashe ka wallahi da kai da magoya bayanka ka ce za ka fito ka zagi annabi ba adadi ko na rantse da Allah mun fita farautar neman ka kuma insha Allah sai mun ga bayanka daga nan zuwa shekarun masu yawa duk inda muka yi da wannan bawan Allah idan ba mun dauran sa ba kada rabbi mana gafara kuma na faɗa in je za mu shiru da malaman mu da shugabannin mu ba mu da amfani Allah ya wadaran mu ba mu da kowa sai Annabi Muhammadu layin manzon Allah is a no going area ba a taba wannan layin kowa ya shigo wannan layin sai ya mutu wallahi kashe mun kyamara Annabi Muhammadu ta kalman ka ya